School conversation tattaunawar makaranta. Ɗalibi ya ce wa malaminsa, "Good morning teacher." Ina kwana malam? Malami sai ya ce, "Good morning, how are you?" Ina kwana, ya kake? Ina kwana, ya kake? Good morning, how are you? Ɗalibi sai ya ce, "I am fine." Sai ina lafiya. I am fine, ina lafiya. Malami ya tambayi ɗalibinsa, "Did you do your homework?" Did you do your homework? Shin ka yi aikin gidanka? Assignment kenan. Shin ka yi aikin gidanka? Ɗalibi ya ce, "Yes, I did my homework." Yes, I did my homework. Na yi aikin gidana. Na yi aikin gidana. Malam sai ya ce, "Very good. Sit down." Very good. Sit down shine madalla. Zauna. Madalla. Zauna. Ga masu sha'awan karatu da mu za su iya ɗaukar number da ke kan profile namu su mana magana sai mu fara karatu da su. Ni ne naku ɗan uwa Aliyu Ribanu. Wannan shine zauren mu koyi Turanci. Bye bye.